ai motar farko zan hau. Ai motar karfe 6 zan hau. In na hau motar karfe 6 insha Allah 7 zuwa 7:15 ina Lagos. Yanzu ma na zo mi sallama da kawuna ne. Dan Allah ya musu magana inda muke dan sauka din nan. To shikenan. Awo, baka dai. Lafiya. Ya na ganka da jaka ina zaka je ne? Lagos zan koma kawo. Lagos. Muhammad Sani ana cikin wannan annobar zaka bar gari? To kawo in na zauna a nan gun me zan ci? Dan abubuwan da na zo da su daga Lagos nan tun na kashe abin da ya rage min kuɗin mota to kada a zo kuma zan koma in kasa samun kuɗin mota. Shi yasa na gwammace gwanda in koma Lagos nan kafin kuɗin su ƙare. Zauna maka. Bashir, na san kai dai musulmi ne kuma kana bin dokokin da musulunci ya gindaya maka. To a cikin dokokin musulunci ya gindaya maka idan ana annoba a gari kada ka fita, idan kuma ba a yi a garinku a wani gari ake karkaje garin. Amma me yasa kake so ka sa kafa ka take wannan doka? To kawu ni yanzu in na zo na zauna kawu ban koma Lagos din nan ba kawu to me zan yi? Ka gani ya kamata a kyale ni kawu a bani dama in koma Lagos din nan saboda a can nake harkokina. Kawai kuma shi kenan sai a ce mana ba za mu je mu yi harkokinmu ba. Ni tun je na je na biya kuɗi kawai yanzu dama na zo mai sallama ne da kai kawai in je na samu na hau motar karfe 6 motar farko nake so na hau kawo. Bashir, na hau kawo. Wannan cuta ta kwararan basir ko corona basir? Corona basir menene? Coronavirus. Wannan cuta annoba ce mai saurin yaduwa. Kuma ka je ka yi cuɗanya da mutane da yawa a cikin mota sannan kuma ka je garin da yake da annobar. Ka je ka ɗauko ka dawo mu danginka ka yaɓa mana ka yaɓa wa dukkan dangin musulmi. Yanzu ya dace ka yaɓa wa mutane irin wannan abu? Me zai hana ka kiyaye idan lokacin ta ya wuce ka haƙura da duk abin da kake ka kiyaye ka killace kanka in lokacin yayi na ka tafi ai ba za a hana ka ba. To kawo tunda baka yarda ba ita annobar kawo ba ta da lokacin da za ta mu mu san lokacin da za ta wuce ba. Kaga ya kamata a ce mu an gaya mana lokacin da za ta wuce mu samu mu san maintain din da zamu mu je mu ci gaba da harkokin mu. Bashir, lokacin da annoban nan za ta zo ka san za ta zo? A'a kawo. Allah ne ya kawo ta ko? Allah. To haka idan za ta tafi ba za ka sani ba Allah zai kawo da ita. Saboda haka ka yi haƙuri in Allah ya yarda daga wannan a gurin Allah wani abu ne ɗan kaɗan ya kawo da ita gobe ka ji babu ita. Kawo dole dai ba ni da wanda ya wuce kai kuma dole zan yarda da abin da ka gaya mu. Na fasa zuwa Lagos nan yanzu zan yi musu waya sai na je na karɓi abubuwa na saboda na yi bukin ne da motar farko nake suna. Hello Sani. Kawo na yana zuwa Lagos kuma duk maganganun da ya gaya mun gaskiya maganganu ne masu muhimmanci da haka gaskiya sai komai ya lafa komai ya zama babu komai zan zo. Yanzu ma zan je tiket din da na siya zan je. Duk ma irin ka abokan komawa ya hana su biya. Abin da ya kawo ba gidan ya kamata in koma ba abin da ya kamata tunda na je na yi bukin din tiket jakar kai zan bawa sai na je na karɓi kuɗi na. Je ka karɓo. Ha? Yau ga ɗan kashi. Ha? Yau ga ɗan tutu. Ha? Yau ga ɗan haka.